cikin jerin list din da muka bayar. Na uku Suleiman Halifa. Allah na ka ne mai duka wanda ya bi ka ya san ka ka. Wanda ta zo na biyu Real Aisha. Kai ne ka warware hallaka wanda ya saka ya wadai kuma shine ya haskaka ila muni yabo ni maka abinda duka so amaka amana da haya bai maka ya Allah maluda Real Aisha Malala 05 tana da 10,000 Suleiman Halifa 276 yana da 5,000 sauran kuma wadancan wanda na fara ambata duk suna da naira 5,500 Allah ya kara annabi daraja Allah ya kara soyayya mun sani ba dan wani abu akai ba saboda kaunar manzo Allah ne akai to Allah ya saka da alkhairi sai mun ji ku